Wa kike so? Abba gida. Yasmin wa kike so? Abba gida. Wa kike so? Abba gida. Hanan wa kike so? Kike so? Abba gida. Wa kike so? Abba gida. Wa kike so? Abba gida. Yasmin wa kike so? Abba gida. Eh? Abba gida. Abba. Gida. Abba. Gida. Abba. Abba gida. Masu baiwa. Ga abban kanawa, ga zabin kanawa. Ga tauraron sama'u mai haske na fitowa. Ga abban kanawa, ga zabin kanawa. Hadari mai zubar ruwa za ka bushe gishirwa. Ga abban kanawa, ga zabin kanawa. Ga dodon mayaudara zo ka kaɗe kulawa. Ga abban kanawa, ga zabin kanawa. Da ka motsa suna gani sai ka hana su tsaiwa. Gida. Wa kike so? Abba gida. Yasmin wa kike so? Abba gida. Wa kike so? Abba gida. Hanan wa kike so? Yancin kanshi ba shi da ikon da zai zaɓi abin da ransa yake so, to bari ka jin faɗa maka. Idan ana yanka hannun mutum, in dai ana yankawa za mu yanka kuma za mu dangwalawa abba da jinin mu za mu bawa abba. Aikin banza aikin wafi mutum ya girma bai san ya girma ƙwaƙwalwar mutum sai ka ce dusa ce a cikin ta insha Allah alfarma annabi da Qur'ani insha Allah wallahi sai abba ya ci zaɓe sai dai in mutuwa tsakai sai dai ka mutu dan bakin ciki kawai banza mummuna. Da kai kwankwasiya ba mu dai muna tare da shi Kai na wulata. anyway da ko Muna tare da shi. kwankwasiya ga ka damu da rashin hula ita kwankwasiya ta asali a zuciya take ma Kuma fa ne fa. inda kana kwankwasiya to gaba ta aran. Hello? Me kace? Trailer taliya ta bata? Kai wani irin trailer taliya ɗaya ka san kusan katan 2000? Ka san ƙuri'a nawa zai ja mana? Trailer taliya billahi tun kan mai girma gwamna ya ji wannan zancen. Tun kai ji wannan zancen a nemo trailer nan.